faɗa muku ko akwai abin da za ku. Me za yi? Ai mun ɗauka girman iyakai ne. Miliyan 10 zan auri mata guda biyu, ɗaya daga Ethiopia, ɗaya daga India. In ci kaza, in ci shawarma, in ci dambun kifi. Ba mutumin da zai shiga min gida ko cikin mu ɗaya da shi. Kamar tare da ni da kai muka kanci kuɗin nan. Sai in kirga naira ɗaya har 20,000 in baka. A tsinci naira miliyan har 10 a ce za a kirga min 20,000. Ka raina ne? Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfi. Ka tsanci miliyan 10 kai na shiga cikin lissafi. Ko ku saka ni a ciki ko kuma yanzu na in kashe kuɗin tafi da kuɗin. Sallah ya shage ni ka shiga ciki. Habibi masoyi.